cikin Kristi, alƙalan gasa, ya fastoci, ‘yan uwa abokanin gasa, shugabanni na state, muna gane kowa da kowa a cikin sunan Yesu. Muna ɗan sabuwar na Barizon, muna ɗauke da waƙar mu guda biyu da chorus guda uku. Chorus namu na farko yana cewa wata rana za mu je sama, sai na biyu yana cewa kun ji shela ake yi, sai na uku yana cewa mun je Samariya. Waƙar mu ta farko tana cewa masu bin mu lura, tana samuwa cikin Matthew sura 6 aya 1 zuwa 10, sai ta biyu tana samuwa cikin Ishaya sura 4 aya 1. Lokacin da muke saurare Ubangiji Allah ya taimake mu.
Gaskiya ne na. Ai na ne. Ai tun da gamu. Abu da ga. Ko ba ta so maslan? Hello? Wannan gwaja ki ba ka bari ba ka bari ko ta kwata kuma gwaja ki. A sai ko to Samsung. A kuma to ba man da ya san da. Arewa. Ake ji na kuwa? Ayayyayu. Hello, baby. You didn't hear me. Okay, I say I'm his wedding. Okay, join fa. Dama can kun kira ni ne ban dauka ba. Ai ba kun kira ni ba. Yaushe kun kira ni? Ta ce ba ta magana ba ko? An fito daga coci dai ko? Hello? Nace an fito daga coci. Nace ana to ai da ni. Mai misi ba kuma za mu fitar da baki. Ba da wasu shekara mai ba kika ce ba 21st. 21st kika ce ai muna nan. Ina kake ba ta wani tsari ba. Wallahi, ya kuna wannan wata. Hello? Ya da mun ba ta da ba ta da. Hello? Hello? Okay, wannan number waye? A huta da yawa, na gode.
haleluya mu saba musu wani zai sannan da kokari ubangijin Allah ya sa mana albarka aiki yana tafiya ba mu ce ku tafi da ganga ba ku aje shi a nan kibiya sai shugaba sanda zama